subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu. Lefe ba shi da wani amfani, cewar wata budurwa. 'Yan mata da samari sun fara kiran a daina kai gara ko yin akwatin lefe idan za a yi aure. Maza sukan yi wa mata akwatin lefe idan za su aure su a ƙasar Hausa, su kuma dangin matan akan bar su ne da ɗawainiyar gyara gidan ango. An samu wasu samari da 'yan mata da suke yin tir da wannan al'adu. Wasu samari da 'yan mata daga yankin arewacin Najeriya sun fito suna sukar al'adar lefe da gara da kayan ɗaki da aka saba yi wajen aure a zamanin nan. Waɗannan matasa masu bibiyar shafin Twitter suna ikirarin cewa waɗannan al'adu ba su da wani amfani sai jawo rayuwar ƙarya da ƙoƙarin son a burge. Wata daga cikin masu wannan ra'ayi mai suna Safiya Dattijo ta ce lefe a karon kansa bai da amfani, a soke shi. Mutane da dama ba su amfani da rabin kayan akwatin, a sauƙaƙa aure kamar yadda addini ya umarta. Haka zalika a soke kayan gida da gara, a bar sabon aure su fara rayuwarsu sannu a hankali. Shi ma wani bawan Allah mai suna Abdullahi UDK yana da wannan ra'ayi, ya ce da sake, ya ce lefe bai da wani amfani kuma ba a buƙatar shi a aure. Manyan arewa suna buƙatar su zauna su yi fatali da al'adar gayyatar mutane su zo kallon lefe. Bai jawo komai sai hassada da kuma ƙananan maganganu. Malam Abdullahi UDK ya ƙara da cewa ganin gidan amarya ya shiga ciki, a cewarsa babu dalilin rika shiga gida domin ganin irin kayan da aka jera a ciki.